ki wallahi tango saboda matata ba ta nan tana London da yaran mu shikenan kowa da aure kenan kai ka sani ita ta sani na aure ne saboda Allah ba aure bane ban je London din na zauna ba ko ba mai auren ba aikin aure zamana ana zaune tare mata da shi amma wannan aure na hansa flash da text ai dana ga idan yanzu ni kaga sadik mun akwai magana mai shi kenan gaskiya magana shi ne kamar yadda aka saba Kau dua orang Allah Allah yang dah cikin sana. Kes dah sana. Kau tu Allah yang hebat cikin. Kau sisi Allah yang baik. Allah kini nazo yang nak sana. Zakir fajir zakir kes ni nasi. Ada dia nak. Cok Allah cok. Eh, apa nazar tu? Kau muzik office ni. Cok. Iya, bawa saja. Ah, tu ayat nasi hilang tak pergi. Ina jeng abang tak pergi. Tak tahu nak. Magana ce dai guda ɗaya nake tana nan tawa an ce dai ƙarshe tuka tiki to magana dai ta zo ƙarshe magana yarinyan nan ne kaushawa yanzu dai zancen da nake maka yarinyan nan tana asibiti ba kuma yanda take na tambaya an ce babu mai kula da ita ma ba ta da shi a asibitin nan tunda kana da wannan zuciyar ta tausayi to ga taimako na ƙarshe yazo da zaka yi wannan yarinyar ita ce take da buƙatar taimako saboda haka magana guda ɗaya ce ka yadda ayi auren nan ka ƙara tallafawa yarinyar nan ka kuma samun lada akan nada yaya ake magana haka so kanane ne babu tsari ba komai tani muke da miki ne kin ce yarinya ba lafiya tana nan rai akwai mutu akwai ce nake sai a kokari a dubi lafiyar ta an taba zancen aure mutun na gadan asibiti sai ka ce auren wasan hausa ha ni ce nake maka sokana magana ta ce sokana yau a nan gidan magana da nake yi kenan ba ta yi ba kullun magana ce guda daya to saurara ka ji tunda abin ya zama haka ka ga dai ni farko gidan nan ba dai ina cikin shi ba ba yanda za a yi ka zauna ka je ka dawo ka zo ka karshe a buɗe dole ka rufe sai ka dawo ka buɗe in ka fita an ganka magidanci in ka dawo gida ba haka bane to saurara ka ji wannan magana ta kare ni a gurina in zaka yadda ayi aure ayi in ba zaka yadda ba zan tattara abin maka gidanka zumuncin ma kai da yau ma ni ba ni ba kai zumuncin ya kare shikenan kawai ya kare ka zauna ki hakuri ne abu ko mai a hankali ki hakuri kin ga dan Allah ki hakuri abinda ake nuna miki yanzu saboda Allah ai ya kamata ka kai amana kai da shawara ko abin da ya dace kenan ba ka rika zartar da hukunci ba ka tambaya ba gaskiya wani abu ne faru ga abin da ya faru
ne yanzu saboda Allah ka duba ga matarka ita ba mummuna ba yarinya wanke hannu daga kafa kikkiawa irin wannan sannan ka ce za ka nema mata aiki a gidan television ta je ta rinka aiki a can wannan ya ganta wance ya ganta saboda Allah ya dace haka oh dama magana kenan eh kai ta ne kullun gusa da gargajiya to shikenan yanzu dai ki bar wannan magana sai na dawo amma dai ki san cewa duniya yanzu ta canja kin gani ba da wannan da zan fara saki jikinki siya ta nake tambaya ba ta lokaci yanzu waye kai ina waye kai bai ya rasu ina amma kin san me sunan kin nan yana bada ibirge ina jin sha'awar sunan saboda yawan jin program ɗinki da kallon ki yasa muka yi wani film mai suna Godiya sunan gode ha ha sai Allah mu kuna jin fa mai suna na ke to kafin mun ci gaba da shirye-shiryen mu fati ko zaki dan yan mana ka dan daga cikin film din Godiya waka ɗaya daga cikin mu danji Godiya ga kika Godiya jama'a saurari Godiya so so yeah so so so